babu wani malami da an ka taɓa samu ya saba. To ina suka saɓani? Sai su ce lakin nahum ikhtalafu fi man taraka sala, sai dai suna saɓani ga wanda ya bar sallah ma itiqadihi wujubaha, tare da yana da itiqadi a zuciya ta cewa wajibi ta. To nan ne suke saɓani, wannan bai yadda wajibi ta ba. Duk malaman duniya tun zamanin sahabbai har wannan zamani dukkaninsu sun yadda kafirina, amma wannan ya yadda sallah wajibi ta, Allah ya aiko manzon Allah da salloli guda 5 wajibi na ayi, ya yadda amma kuma bai yi. To wannan ne malamai suke saɓani. To sai an ka samu adadi da yawa na sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na daga Allah ya ji kan Hafizul Munziri. Hafizul Munziri da ya zo ga wannan matsala yana son ya nuna magabata akan ra'ayin cewa duk wanda ya bar sallah koda da walakantawa babu wani bambanci wurin sahabbai, yace wannan fatawa ita ce fatawar Umar dan Khattab, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya, khalifa na biyu cikin halifofin manzon Allah. Umar dan Khattab ra'ayi ne duk wanda ya bar sallah kafiri na, ba tare da bambancewa tsakanin mai walakantawa ba da mai inkari. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Mas'ud. Kowa ya san Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud shine sahabin da manzon Allah ya ce karanta min alqur'ani. Girma ne ya kai ko bai kai ba, yace ya zan karanta ma alqur'ani, kai an ka sauka ma alqur'ani. Manzon Allah ya ce ina son in ji shi ga wani wanda ba ni ba. Abdullahi dan Mas'ud yace sai ni kwaro mai suratul nisa'i. Sai da Abdullahi dan Mas'ud ya kai inda Allah ka tafa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin waji'ina bika ala haula'i shahida. Wato yaya lamari zai kasancewa idan muka zo da kai tare, wato fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahid, ya lamari zai kasance lokacin da mun ka zo ma kowace al'umma da mai bada shaida akan ta, waji'ina bika ala haula'i shahida, mun ka zo da kai zaka bada shaida akan wannan al'umma, kowace al'umma sai an zo mata da mai shaida, ya lamari zai kasancewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kaiwa nan sai yake cewa hasbukal an, hasbukal an, hasbukal an, ya ishe ka nan, ya ishe ka nan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce faltafatu ilaihi, sai na waiwaya zuwa ga manzon Allah, fa iza ainahu tazrifani, sai ga idanun manzon Allah suna hawaye. Menene natijar da ya kamata mu hita? Wai in baka san waye Abdullahi dan Mas'ud ba, to ya karanta ma manzon Allah Qur'ani har annabi yayi kuka da hawaye. Wannan ya kai makarancin alqur'ani ko bai kai ba? Haka manzon Allah da kai ne kaca duk mai son ya karanta alqur'ani daidai wa da Allah ya sabtar da shi, ya karance shi da irin kira Abdullahi dan Mas'ud. To Abdullahi dan Mas'ud wato ra'ayi ne, fahimta ta akan wannan addini, duk wanda ya bar sallah wannan kafiri na, ba tare da bambancewa walakantawa yake ko musu yake ba. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas. Kowa ya san Abdullahi dan Abbas, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dafa kai ne yayi mai addu'a, ya ce Allah ka sanar sai fassara alqur'ani ka sa mai fahimtar addini. Dan Abbas ya kai ko bai kai ba? Ko cikin sahabbai in ta kai ta kawo, da an kai wurin Abdullahi dan Abbas magana ta kare. Zai yi wuya ka daga wata aya wadda Abdullahi dan Abbas bai da ta cewa akan ta. Ma'ana ko cikin sahabbai Abdullahi dan Abbas malami na. To fahimtar Abdullahi dan Abbas shine ne duk wanda ya bar sallah kafiri na, ko da walakantawa ko inkari yake. Wannan fatawa ita ce fatawar Mu'adh bin Jabal. Kun san Mu'adh bin Jabal, mun sha maimaita abinda manzon Allah yayi mai, ma'ana duk malamin da ya diba cikin ɗalibai ne ya zabo wani, yace tahi na tura ka wuri kaza kayi a madadina, malamin ya yarda da shi ko bai yarda ba? To annabi ya diba cikin sahabbai ne ya zabo Mu'adh dan Jabal, yace innaka tati qauman min ahli alkitab, kai fa zaka zo wa mutane ma'abuta littahi, ba jahilai na ba, zaka zo suna da littahi, ana iya muqabala, ana iya hiwar ilimi, za a iya samun tattaunawa. Amma in ka zo harkun abin da zaka kira su shine shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shine kwamandan da manzon Allah ya tura don ya karantar da tauhidi. Manzon Allah ya ce fa inhum ada'uka lizalik, in sun kai ma da'a game da wannan, to ka sanar da su anna Allah haftarada alaihim 5 salawat, ka sanar da su Allah ya fallanta gare su salloli guda 5 fi kulli yawmin wa layla, a kowane yini da dare an fallanta musu salloli guda 5. Natijar da ya kamata mu hita yanzu, manzon Allah ya zaɓi Mu'adh, annabi ya yadda Mu'adh malami na ko bai yadda ba? Mu'adh dan Jabal fahimta ce duk wanda ya bar sallah kafiri na, ko da walakantawa ko inkari yake. Wannan ita ce fatawar Jabir dan Abdullah. Kowa ya san Jabir dan Abdullah shine sahabin da yake kowa iya aikin hajjin manzon Allah. Karanta dogon hadisi a sahihu Muslim. In ba ku manta ba, shine wata mu'jiza ta manzon Allah ta bayyana sanadiyar Jabir. Mikwaru lokacin da baban Jabir ya mutu, an kashe shi, bayan yayi shahada an bar ma Jabir wato 'yan mata ga bashi ana bi, ya zo ya kai kuka wurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ka tahi in an girbe abin girbewa a yi musu kitila kitila, kowace baidar kowace kitila a batta haka nan ka a taba ta sai na taho. An ka zo an kawa da bilo kitila kitila, manzon Allah ya ce ma Jabir a bada sanarwa duk mai bin ka bashi mu haɗu da shi gona.
don haka ko wani ustazu kabin Jabir dan Abdullahi baban Jabir dan Abdullahi bashi sai yayi gona manzon Allah ya zo ya samu kitila guda ya hau saman ta ya zauna ya ce auna ma kowa Jabir ya ce an ka biya kowa abinda ban gane ba wai yan ana diba karuwa na yake koya don babu abinda ka rage to wannan shine Jabir dan Abdullah wannan ita ce fatawar Abu Darda dukkanin waɗannan sahabban da na ambata dukkanin su ra'ayinsu duk wanda ya bar sallah kafiri na ko da walakantawa ko da ni ko yana musu ko yana walakantawa cikin dukkan malaman da duniyar ilimi ta sallama musu ita ce fatawar Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Imam Ahmad bin Hanbal fatawa ta kenan ita ce fatawar babban malami Ibn Mubarak ita ce fatawar babban malami Ibrahim an-Nakhai dukkanin su fatawarsu wanda duk ya bar sallah kafiri na ba tare da bambancewa ba bari in takaita saboda in yi muna ishara ga wasu daga cikin dalilan su me dalilin ku na cewa wanda ya bar sallah kafiri na sun ka ce gashi Allah ya faɗa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata kuna fahimta fa ihwanukum fid din in sun ka tuba sun ka tsayar da sallah sun ka bayar da zakka ‘yan uwanku ne na addini kenan wanda ba ɗan uwanka na addini ba musulmi ne suka ce kuma hadisan manzo Allah suna nuna wanda ya bar sallah kafiri na misali sun ka bada misali da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Jabir da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah suka ce shi hadisin ya nuna duk wanda ya bar sallah kafiri na da nassin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bada misali da hadisin Buraida ibn al-Hasib ɗaya daga cikin dukkan sahabban manzon Allah wannan hadisin da malam shi ma ya kawo shi manzon Allah ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah alƙawalin da tsakanina da su ita ce sallah sai manzon Allah ce faman tarakaha faqad kafara duk wanda ya barta ya kafirta sun ka ce babu wani da zai zuwa shi muna wani tawili shi manzon Allah shi an ka aiko inda ana nufin kufurin duna kufurin da annabi yayi bayani don shi ne mafi fasahar masu fasaha suna da hujja ko ba su da hujja suna da hujja ko ba su da hujja sai an ka samu wasu adadi da yawa na malamai sun ka ce ba haka al'amarin yake ba suka ce yadda al'amarin yake in mutum ya bar sallah yana mai walakantawa ba tare da yana inkari ba yana nan musulmi ne amma ya afka ma wata banna wadda yana iya shiga wuta sanadiyar ta kuma Allah na iya yahe amma ba kafiri bane cikin masu wannan ra'ayi akwai Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai akwai Muhammad bin Idris Shafi'i saboda mu dan yi ishara ga dalilan su mu koma zuwa karatun mu me hujjojin su sun ka ce dalilai sun nuna haka misali akwai hadisin Ubada dan Samit Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin Ubada dan Samit yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce 5 salawatin katabahunna Allah alal ibad salloli guda biyar Allah ya wajabta su zuwa ga bayi waye wajabta salloli guda biyar Allah ya ce to 5 salawatin katabahunna Allah alal ibadi salloli guda biyar Allah ya wajabta su ga bayi duk wanda ya zo da su yana mai cikawa ga haƙƙin su bai walakanta ba kana lahu indallahi ahadun manzo Allah ya ce yana da wani irin alƙawali a wurin Allah wanda ya zo da salloli guda biyar cikakki lafiya lau kana lahu indallahi ahadun me alƙawalin sai manzo Allah ya ce an yudkhilahul janna Allah yayi alƙawalin zai sanya shi aljanna shahid a cikin hadisin sai manzo Allah ya ce wa man lam ya'ti bihinna duk wanda bai zo da salloli guda biyar ba falaysa lahu indallahi ahadun bai da wani alƙawali a wurin Allah in sha azabahu wa in sha ghafara lahu in ya ga dama shi mai azaba in ya ga dama shi gafarta mai waɗannan dakkan malaman sun ka ce falamma radda rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amra man lam ya'ti bihinna ila mashi'atillah yayin da mai gidanmu manzo Allah ya mai da al'amarin wanda bai zo da sallah cikakka ba ila mashi'atillah zuwa ga mashiyar Allah allimna anna tarkahunna duna al-kufri wa shirki da wannan mun ka san ashe barin su ba kafirci bane ba shirka bane li qaulihi ta'ala inna Allah la yaghfiru an